أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da kasancewa a wannan lokaci da wannan rana mai albarka. Muna shirin Allah ya sa mu shiga rana ta gobe, ranar arfa, mu zamanto cikin masu rai da lafiya. Albarka annabi, Allah ya ba mu albarkacin wannan rana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan rana da zai zo na arfa. Allah ya biya dukkan musulmai bukatunsu, ya kuma yayi mana dukkan damuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah yan uwa, wannan bidiyo ne da bana son in ya gama tsayi a ce kamar minti 10 ko dan sama da haka ko ma ƙasa da haka dai insha Allah. Wani babban bidiyo ne da nake son zan danna muku, abinda kullum muke ta kiran yan wahabiya, salafiya, yan izala da dai sauransu, da ma kowane suna zaka kira su. Kullum muna musu ishara da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna musu tanwihi da daraja da ɗaukaka da Allah ya ba sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su fahimci babu hikima a wajen musulmi kullum ka dinga da'awan musulunci amma zuciyarka tana da kyastuwa da kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko dan kadan. Nakan rasa in an ce musu manzan Allah ya kai kaza, sai ka ga mutum ya dage wai shi da sunan tauhidi, annabi bai kai kaza ba, annabi bai kai kaza. Me manzan Allah ya tsare maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsare maka komai ba. Me ka ragu da shi in an ce manzan Allah ya ɗaukaka akan kaza? Me ka ragu da shi? Me ka ragu da shi? To kaman kwanaki a gurguje na sa muku bidiyon Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, yana magana akan cewan abin da muke faɗa ɗin nan kullum shi ya ƙara tabbatarwa, cewan duk wani malami da kaga ya kama hannunka ya ce maka zo, to wannan malamin babban aikinsa shine ya sada ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sada ka da Allah. Har muka ce wannan shine ma'anan haƙiƙanin tawassuli da muke kira akai. Malami ko shehi ko waye aikinsa shine ya jona ka da annabi, manzo Allah kuma babban aikinsa ya jona ka da Allah. Ba a tafiya gurin Allah da kaka. Sarkin garinku ba za ka je gurinsa da kaka ba, gwamnan garinku ba za ka je gurinsa da kaka ba, bayan da za ka ce za ka tafi gurin Allah da kaka, wa huwa rabbul alamina. Sai sa za ka ga komai da za ka sadu da Allah sai manzan Allah ya maka iso, ya koya maka. Ko da sallah, yanda manzan Allah ya gaya mana, almusalliyu naji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. A sallan sai ka halatto da annabi kafin ka iya shiga fadar Allah kai sallah. Sai sa daga ka tsaya Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan sallar ka ta shiga. Inda zaka tsallake ba za ta shiga ba. To wannan shine abin da kullum muke kira, muke ta tanwihi. To kuma alhamdulillah babban riban mu a gane ba muna yin abin dan wani son zuciya ko dan wani abu ba. Wani daga cikin malaman wahabiyyan in ya fito ya faɗi gaskiya za mu bi bayansa. Kamar Malam Aminu Daurawa, abin da ya faɗa na cewan babban kowane malami, babban aikin kowane malami ya sada ka da annabi, annabi ya sada ka da Allah. Wannan magana ita ce kullum muke kai. In ka ji mun samu saɓani da yin izala akan wannan ne. In ka ji mun samu saɓani da yin izala akan wannan ne, su fahimci wannan. Wannan maganar gaskiya ya faɗa, dole mu jinjina masa kai. Abu na biyu, yanzu ga wata sabuwar maganarsa, wanda in mun faɗa har ana samun marasa kunya daga cikin salafawan suna fitowa suna zagin mu. Mun ce musu tauhidinka ba zai amfane ka ba in ba annabi, an sallarka ba za ta yi maka amfani ba in ba annabi, zakkanka ba zai maka amfani ba in ba girmama annabi, hajjinka ba zai maka amfani ba in ba girmama annabi. Addinin ka cokam shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wasu da manyansu da yaransu suka yi ta rashin kunya da rashin mutunci. To gata yau ma ta matso Malamin Daura, gashi ya faɗa, sai mu ga wanda zai fito kuma ya mai rashin kunya yanzu. Gashi dai, gashi ga yanzu zamu danna muku, gashi Aminu Daurawa ya faɗa cewa mi zakkaka ba ta da amfani in ba annabi. Kai tauhidin da kuke tauhidi ba, gashi yanzu Daurawa zai faɗa bai da amfani in ba girmama annabi. Sallarka ba ta da amfani in ba girmama annabi. Azuminka bai da amfani in ba girmama annabi. Gashi yanzu ya faɗa. Zamu danna muku da bidiyo, kalli ka ji da muryarsa. Kuma abin da ya faɗa shine gaskiya.
abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Shu, ku kwantar da hankalinku wahabiya, babu wani musulmi da ba itikadinsa ya girmama Allah, ya tsarkake Allah, ya bauta wa Allah shi kaɗai ba, ko da kaga ya bauɗe, wallahi tallahi ba wannan musulmin. wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wannan shine qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. ولقد أوهي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن أملك ولتكونن من الخاسرين. دكان مسلمي أن اعبدوا الله ربي وربكم، كبوتا والله أبنجينا دا أبنجيجنكم مسلمي دكا القبلة سديني كودا كاغا وني يا سوكا علي يقوقري كداو دا شي كان ديدي منفانسا دي الله ني، manufansa annabi ne, amma abin da ake faɗa shine shin tauhidi zai tsaya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sallar ka za ta yi maka amfani ba a girmama annabi? Zakkanka ko azuminka ko hajjinka za su yi maka amfani ba girmama manzon Allah? Ba za su yi maka amfani ba. Ku fahimci wannan magana ita ce kawai mu muke magana akai. Dan haka kullum annabi bai kai kaza ba, annabi dan uwa ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Akan annaba ake magana, me ka ragu da shi dan an ce annabi ya kai kaza, sannan me ka karu da shi da kace annabi bai kai kaza ba, me ka ragu da shi? Tun ni'imar da manzo Allah ya maka, duk gatan da manzo Allah ya maka, wa kuntum ala shafahu faratin minan nari fa anqazakum minha, kuna dab da ku fada wuta, manzo Allah ya zo ya cece ku ba ku fada wuta ba. Duk wannan ni'imar da manzo Allah ya maka, kai an yi abu kawai annabi bai kai ba, annabi bai kai ba, ka ba a hankali. Za ka yi asaran imaninka, za ka yi asaran addininka, addini ka cokam ɗinsa da kake gani duka tun daga kan tauhidi zuwa abin da ya ƙasa, manutun bi ta'zimi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka girmama annabi yake tsayuwa. Wallahi tallahi tauhidinka ba zai amfani ka ba girmama annabi. Wallahi tallahi zakkanka da azuminka da hajjinka da duk abin da za ka yi da sada zumuntanka da bin iyayenka in ba girmama annabi ba zai amfani ka ba. Wannan ita ce maganar gaskiya. Ta yi muku daɗi ko kar ta yi muku, wannan ita ce. Da aka bari ku ji ga abin da malamin daura yake faɗa. Allah ya saka masa da alheri. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girma manzon Allah. Da tauhidin ka ma Allah ba zai karɓa baka girma manzon Allah. Ibadar ka Allah ba zai karɓa baka girma manzon Allah. Halayen ka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girma manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girma manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girma manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ga maka tauhidin? Allahu akbar. Da Allah jama'a ku ƙara. Addini ba zai taba yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin ka ma Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadar ka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayen ka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ga maka tauhidin? To jama'a dai kun ji, mu mun faɗa an ce mana mushrikai yan bid'a. Ita dai wannan magana ita ce muke kira akai. Mun faɗa an ce mana mushrikai yan bid'a, mushrikai yan bid'a. To gashi dai malamin daura. Kuma da mutane da ku wahabiya da za ku lura, ku dan dawo da hankalinku jikinku, da za ku gane abin nan da kuke yi akan gadon wala kuke tafiya, za ku gane ƙarshen rashin wayo ya ƙare wa wanda yake ganin tauhidi zai amfane shi ba girmama annabi. Iya a samu wani yana ga annabi fa yake kira, wani aka samu wai a kwanan nan daga fitinar da suka bude ta, babu, ya mutu ya ƙare, annabi ya mutu ya ƙare, haka fa aka jawo ayat da ufa talib wal matalub. Kai da kake nema a gurin annabi da ifi ne, shi ma da kake nema a gurin sa astaghfirullah tubu ilahi da ifi ne. Ya jama'ar annabi wahabiya, to gata kuma wannan shine magana ta gaskiya. Tauhidin ka zero ne in ba girmama annabi, saboda addini yana tsaye kafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da aka yi babu sallah, babu zakka, babu hajji, babu azumi, annabin kawai Allah yake so ka bi.
wanda giman sahabbai wanda suka shiga musulunci manya-manyan jigajigan jagororin da babu wanda ya fi su a gurin Allah bayan annabawa ne kawai suke saman su ne irin su sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Ali da sauransu da wasu mata daga cikin sahabbai sun shiga addini sun zamanto cikakkun mu'minai, cikakkun musulmai, lokacin babu sallah, lokacin babu azumi, lokacin babu zakka. Annabin suka sa shine alƙiblan su, da haka Allah ya karbe su. To yau da wasu suke zuwa da sunan tauhidi, da wai sunan tauhidi suna yi wa manzo Allah irin wannan gori ciwon annabi sallallahu alaihi wasallam ba komai bane, bai mallaki komai ba, bai da abin. Ya jama'ar annabi, a haifar wa musulmi fitina haka kawai a cikin su. Da ka faɗa haka sai da baka faɗa haka ba musulmai suna zaune lafiya. Da ka faɗa haka yanzu ya zama musulunci ya hargitse. Me aka samu? Riban me aka samu? To ubangiji tabaraka ta'ala muke roƙonsa ya yawaita mana irin waɗannan malaman daga cikin wahabiya. Kuma matakar ana samun irin wannan sabani da kansa ma za ku ga ya gushe. Da kansa za ku ga ya gushe, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya zama na annabi, ana maganan annabi kaga mutum ya shaƙe wuyarsa, wai ka faɗi darajan annabi a wajen bawabi ya zama tashi hankali. Darajan annabi, ka faɗi girman annabi, sai ka ga bawabi yana ta kumfa, yana numfashi kamar zai kashe ka. Girman annabi ba shi ne wannan irin abin da ya faru jiya ko shekaran jiya bane a Sokoto, aka je aka kashe wani bawan Allah. Duk da muna kiran jama'a da cewa jama'a a daina ɗaukan doka a hannu, a daina ɗaukan doka a hannu. Wanda duk yayi maka wani abu da baka gane ba, hukuma tana nan. Me ya amfanin hukuma? Ka ɗauke shi ka kai shi ƙara wajen hukuma ta hukunta shi. Kai ya zama na ka fita, in hukuma ta yi shi kenan, in ba ta yi ba dai kai ka sauke haƙƙinka ka kai wajen hukuma, amma ba kai Allah ya ɗora wa nauyi ka ɗauki doka a hannunka ba. In an ce kowa zai ɗauki doka a hannunsa, rayuwa sai ta zama fauda, ya zama na cikin hayaniya ake, sannan ya zama na akwai waɗanda za su fake da wannan abin su yi wa wani sharri domin su je su kashe shi ko su yi masa wani abu. Don haka ɗaukan doka a hannu kuskure ne ya jama'ar annabi. Hukumar mu tana nan tana aiki, ta san me take. Don haka in kaga wani abu yayi wani abu ya saba maka, yayi kaza, ka dauka ka kai kara wajen hukuma, ka bar su sun dau mataki shikenan. In ba su dau mataki ba kalas, kai ka fita da haƙinka. Amma bayan da aka ce ɗaiɗaiku a cikin gari, kowa da kowa kawai daga kaji an yi wani abu ka ɗauki doka a hannu, wannan ba ƙaramin kuskure bane. Bil muqabil kuma muna kiran waɗanda suke kawo irin waɗannan abubuwan domin su tayar da hankali, su jawo fitina, su daina. Yanzu me ya hikima shi wanda ya je yake magana din baya son taimakon annabi, baya son cita ne, to yanzu a gari ya waya, ba ga irin ta ba. Kuma yanzu yanda ya tafi lahira a zo a ce dan me aka kashe ka, yana buɗan baki sai ce wallahi an kashe ni ne, na ce bana son taimakon annabi. Dan kai ka tsawara tunanin da amsar da zai dan girman Allah a cikin kwakwalwanka. An kai shi lahira, an kashe shi, an je an tashe shi, dan me aka kashe ka, sai ce ai na ce ba na son taimakon annabi dan haka suka kashe ni. A lahira ka gaya ka faɗa haka, ka tsira. Ka ga yanda nan ta yi ɗaci, can ma dole ɗaci za ta yi. Kuma me ya hikima kawo wannan abu? Wani fa mutum ne a garin nan kurum ya zo ya ɗaga wannan faudar, duk fitinar da ake ciki ya zo ya ɗaga wannan. Musulmai ba su da abin da ya kai annabi, ba yanda za a yi sarai babu girman annabi. Shi wanda ya zo ya ɗaga fitinar, kuna zuwa kina kiran shi wai malamin sunna, ahli sunna, jahili fitik, baki mai kyau bai iya ja ba. Kun sani banda iskanci akan mimbari da ya zagi manya, ya ci mutuncin wannan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wannan, ya aibanta wannan, ba abin da ya iya. Daga zagin shugabanni sai zagin manya, ba abin da ya iya akan mimbari. Bai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi, ba abin da ya iya. Jahili number 1. Di ya zo ya daga fitina, ya zo ya hargitsa wa mutane gari akan annabi. To wannan ma muna roƙo Allah ya kawo ƙarshen fitina, amma akan annabi fitina ba abin da ba wutar za ta yi escalating fiye da yanda ake zato. Duk shi ya jawo wannan, amma saboda son zuciyan wasu daga cikin wahabiya waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa ganin girman annabi, ba sa son gaskiya, sai ya zama na wai suna bin goyon bayansa, suna kaza. Yanzu ma suna nema su mai da rikicin, ai wannan mutumin ai gwamnatin Bauchi ne ta daure shi saboda bai yi gwamnatin Bauchi ba. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Shi kadai ne malamin wahabiya da bai yi ƙauren Bauchi ba?
akwai babban malami a nan Bauchi, babban malami shine DG na campaign din Air Marshal, ba wahabiye ne, babban malamin wahabiyawa, ya fi masallacinsa ya fi na shi wannan mutumin, ya fi shi shahara, ya fi shi komai. Me yasa ƙauren Bauchi bai kama shi ya ɗaure shi ba? Me yasa bai kama shi ya masa wani abu ba? Magana ce guda ɗaya, abinda ake faɗa gaskiya ne, musamman ku waɗanda kuke shiga gefe ƴan wasu garuruwa wanda ba ku san hakikanin faɗan ba, dan kawai ya ce ba zai yi ka ba, yayi Air Marshal, kun san ƙarya ne. Su mabiyan nasa ƙarya suke gaya muku, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba akan haka ne aka ɗaure shi ba, billahi la ilaha illallah. Gaskiya ne a siyasar Najeriya duk wanda ya ce zai yi wani takara, kace kai ga ɗan takaranka, ba wanda ya isa ya tilasta ka, kana da ƴanci ka zaɓi wanda kake so. Gaskiya ne, amma kuma baka da yanci ka zagi wanda kake so, baka da yanci ka zagi. Gaskiya ne, ba wanda ya ce mai sai yayi ƙauren Bauchi, amma kuma yana da yanci ya zagi ƙauren Bauchi, bai da yanci ya zage shi. Sauran waɗanda suka yi Air Marshal din a malaman wahabiyya, me yasa ba su zagi ƙaura ba? In dan yin Air Marshal ne, me yasa ƙaura bai kama su ba? Sai ku mance, sai kuna cewa wai ya ce bai zaɓe shi ba, kun mai da maƙadiyyar ta koma batun zaɓe. Mutumin da ake maganan ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, ga fitinar da ya ɗauko ɗin ba dalilin da ya sa gwamnatin ta kama shi ba kenan. Wannan fitinar fa yanzu da take cin gurare duka fa daga nan Bauchi ta ɓulla. To wani gwamna ne yana kallon ga fitina da tana jawo ana kashe-kashe a wani gari, wanda ya haifar da fitinan yana garinsa kuma ya sake shi yana kallonsa? Wani gwamna ne zai yadda ya haka? Ita tsoron Allah mana, in za ku taimaki ɗan uwanku ku taimake shi akan gaskiya, ba ku taimake shi da ƙarya ba. Yanzu yadda kuke cewa ya zo dan bai kaura bane yayi kaza, kuka canza maganan taimakonsa kuka yi. Ai da manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman din nan, da manzo Allah ya faɗi haka, ku kun san dan uwanku yayi zalunci, kun san yanda za ku taimake shi, ba ku tsaya kuna hayaniya ya ce ayi tauhidi. Wani malami ne da sunan tauhidi tun da ake ya taɓa yi wa manzo Allah irin wannan rashin mutuncin da sunan tauhidi? Wani malami ne ya taɓa yin haka da sunan tauhidi, ya fito ya ce kowa na bana bukatan taimakonsa, ya kalli annabi ya ce baya son taimakon manzo Allah da sunan tauhidi? A gaya mana malami ɗaya a malaman duniya wanda ya taɓa yin haka. Kuma ko an samu malamin shikenan ya zama hujja mu bi shi dan ya ce baya son taimakon annabi, mu mahaukata ne sai mu ce mu ma ba ma son taimakon annabi? Kun san yadda malamin ku ya faɗa tarko, ku kuke da hanyar da za ku yi ku fito da shi, ku gaya masa gaskiya ya janye, ya daina mai da mutuncin manzon Allah abin tantsirarwa a tsakanin al'umma. Me wannan mutumin yake so da annabi? Ya fito kwanaki kafin wannan fa haka ya fito, malam muna tambayanka, shin malam da gaske ne rana girgije yana yi wa annabi inuwa duk yanda ya je? Ƙarya ne, ƙarya ne, girgije baya mai inuwa. Me yasa ya je ma lokacin da aka je yaƙi, rana ya bige shi, ya je bakin bishiya yana shan inuwa, rana ya bige shi, haka bai gaya wa annabi. Da irin wannan sigar yanda kuka ji, ƙarya ne, girgije baya mai inuwa, me yasa rana ya bige shi yayi gumi? Wato har daɗi yake ji a ransa rana ya bigi manzon Allah. Wannan kuma shine kuke cewa wai shine malamin da kuke cewa sunna wai yana jaddada sunna. Allah ya tsine wa wannan sunnar albarka, Allah ya tsine mata albarka wannan sunnan. An zo an yi magana kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka fa suke cewa raudan manzon Allah cikin yanda annabi yake kwance yafi al'arshin da Allah yake kai fa. Ka gani aqida ta mujassimai, al'arshi ana magana annabi, su duk ka rasa meye gaban wahabiya da annabi. To fa wannan dolan ne wanda yake nan garin ya farar da wannan shirman, akan sa ake wannan abu. Ga fitinar da ya kunna gashi ta fara cin rayuka a Sokoto yanzu, jiya an yi da sauran gurare. Shi kuma gwamnan Bauchi saboda bai san me yake yi ba, kawai sai ya je ya ce shikenan na kyale ka. Ko ba maganan annabi ba, zagin da yayi wa gwamna da barazanar da yayi na tayar da kura a garin nan, billahi la ilaha illallah, ya cancanta gwamnati ta kama shi, ya cancanta gwamnati ta kama shi, ya cancanta gwamnati ta kama shi. Amma kun zo kuna malgwadawa, ai malam saboda bai, wani lokaci ku ce saboda bai zaɓi ƙaura bane, wani lokaci ku ce yan ɗariƙa ake wa aiki. To ku tsayar da magana ɗaya mana, ku tsayar da magana. In yan ɗariƙa ake wa aiki, shi kaɗai ne ɗan wahabiya, shi ne kaɗai ne ba wahabiya a Bauchi, shi kaɗai ne ba wahabiyan da yake taɓa ɗariƙa a Bauchi? Suna da yawa, me yasa ba a kama su ba? Ku dai binciko wani dalili, ku kun sani.
in za ku taimake shi akan gaskiya. Da haka muke kiran malaman waɗanda sauran wahabiyawa da suke wajen gari, suke cikin wasu state, ba su san hakikanin abin da yake faruwa a Bauchi ba, ku nemi ilimin abin da yake faruwa a Bauchi hakikatan. Wai har suna sharri, wai ai akwai wani babban malami, naji wani mashiriricin barista a Kano, wai shi da kaje ka gama karatun MSS ɗinka ka tsaya a kan harkar lodin ka yafi maka alheri. Wai yana maganan wai cewa wai wani babban malami a Bauchi shine ya gaya wa ƙauren Bauchi yace lallai a kama wannan a hukunta shi. To kun ga yanda kuke daukan kanku kananan mutane, haka kuke daukan mutane kananan mutane. Yanzu kaman irin babban shedar Bauchi, irin malami shedar Bauchi ya san da wani mutum sunansa wai Dr. Jaki a Bauchi. Shedar Bauchi ya san da shi, bai san shi ba, bai san waye shi ba, bai san Allah ya yi shi ba, bai taba magana a kansa ba, inda yanda Shedar Bauchi ya taba magana a kansa ko kawo, da har zai ce wa kaura wai ka kama wani akan me? Kun san dai laifin da yi. Na farko dai babban laifinsa ya zagi annabi. Babban laifinsa ya zagi annabi. Ku daina kawar da mutane, ba wani batun tauhidi da za ku kawo. Na biyu kuma kaura bai kama shi dan bai yi shi ba. Yawa bai kama shi dan bai yi shi ba. Sai ku jira, ai yanzu kotun bata fito ta ayyana laifukan da yi ba, sai ku jira sai kotu ta zayyana. In ta zayyana, in an ji a cikin laifukan da kotu ta zayyana aka ce an kama shi dan bai yi kaura ba, sai ku yi bayani. Ku zo kuna ta hauka, kuna ta maimakon ku tsaya ku taimake shi da abin da zai cire shi daga wannan musiban, ku ganar da shi, ku yi mai nasiha a mazauninsa tunda kun dauke shi dan uwanku ne, amma kuma kun tsaya kuna ta hayaniyar da ba za ta fitar da shi ba. Ko yanzu misali yayi firi a gurin Allah ne? In an sake shi a prison, daga prison ya fito, kuna ganin a gurin Allah yayi firi? Akwai babban prison tana nan tana jiran sa na abubuwan da ya faɗa ka tobara da sakin baki da ya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hakan za ku taimaki dan uwanku da abin da ya dace ku taimake shi. Maluman wahabiya da ba ku san meye hakikanin rigiman nan ba, ake sako ku, ake son ku yi magana, yanda kuka yi shiru ku ja bakin ku yi shiru. Ba ruwanku, ku kun san mahaukaci ne wannan mutumin, kun san jahili ne wannan mutumin. Wannan shine magana ta gaskiya da muke gaya muku. Da haka mu dawo kan maganar mu. Muna magana kan girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malami gashi ba dan dariƙa bane, amma abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma muna masa addu'an Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci gaba da fito da kyawawan kalmomi daga bakinsa da za su haɗa zukatan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guri ɗaya. Allah ya ci gaba da kulawa da kalmominsa ta yadda za su ci gaba da jawo zukatan al'umman musulmi, al'umman manzon Allah suna dunkule su guri ɗaya. Allah ya saka masa da alheri, kuma wannan maganar tasa akai muke, kuma akai muke kira. Babu shakka akai muke kira. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ko shakka babu, maganan da yayi magana ne na tauhidi, magana ne na imani, magana ne na hankali, magana ne na ilimi, magana ne na waɗanda suka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke daraja shi. Za mu rufe da ƙara jin maganarsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girma manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girma manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girma manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girman manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girman manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Ba wannan magana ce Sheikh Munir Adam ko zai faɗa ba kwanaki? Wannan magana ita Sheikh Munir Adam ko zai faɗa. Aka samu yara suna yi masa rashin kunya da wasu daga cikin malaman wahabiya. Dan me za a ce annabi, girmama annabi shine addini, ganin girman annabi, darajan annabi shine addini? To gata da yake ita gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Idan ya zamana tana cikin zuciyar wancan, tana cikin zuciyar wannan, lokacin da Allah zai haɗa harsunan su furta ba su ma sani ba, ko da suna da saɓani, in gaskiyar ta zo sai an faɗe ta.
gaskiya ɗaya ce wahabiya, gaskiya ɗaya ce wahabiya. Illanku da musibarku tana jikin rashin ganin girman annabi da ba ku yi. Ku dawo ku sa gilas microscope da zai muku zumin girman annabi, ku ɗanɗana ku ji ya ake gani, ya ake tafiyar da addini tare da girman annabi. Ku yadda ku yi haka, ku yadda ku yi haka, ku gwada tukunna. Amma inda kuke tafiyan nan a makance kuke tafiya, a baibai kuke tafiya, wallahi tallahi sallar ku ba za ta amfane ku ba ku girmama annabi. Tauhidin ku wallahi ba zai amfane ku ba ku girmama annabi. Azumin ku ba zai amfane ku ba ku girmama annabi. Komai naku ba zai amfane ku ba girmama annabi. Haka Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da musulmai, Allah ya saka wannan malami da alkhairi da abubuwan da ya faɗa. Allah ya ci gaba da bankaɗo mana ire-irensu waɗanda za su zo ya zama na zukatan musulmai an gina su da girman annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zama na Allah ya haɗa mu akan annabi, ya zama na akan annabi mun zama ɗaya, dukkan mu muna ganin girman annabi, to ko mun samu saɓani da rabe-rabe akan shehunan mu zai zama abu mai sauƙi. Ko mun samu saɓani da rabe-rabe akan shehunan mu, in mun haɗu akan annabi, wallahi abu zai zama da sauƙi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kan musulmai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.